yau har kullun ɗalibin nan naku ne malami kuma ya sayyadi Umar Abdulaziz Baba fadar bege shine dai yake da nishadantar da ku da daɗaɗɗen kalamai na annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jiran mayaka gari da kaki uban mazaje turmin da kan kwakwale ɗaki sirrikan gidaje limamin da yanzu kan sakalin kisan kiraje sakora magaga abuduwa ka ta sa shi bai gudu ba sarki jiran halittu sanni isa mijin juwaira yaban ka san ina da rauni yarje min ba zan iya ba sarki a lafiya daiwa ya taba ya kwana sannu jarmai ubansa daukai mai sare kafa da hannu sarari marari kurewa waya gwada ta yaka aunu ku fito ina maza ne annabi ne yake maraba Jiran halittu na nan fitowa.